Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a yau a wannan sabon bidiyo. Insha Allah a wannan bidiyon na kawo muku hanya ne wadda zaka cire kuɗinka a wannan application ɗin da na kawo muku na Sport CTE ne. Wannan application da na kawo muku da cewa zaka samu dala 100 ko $10 zuwa sama da dala 100. Da fatan ne ni yan uwa sun je sun yi register da wannan application din. To wannan application da na kawo muku na cewa in kai referral ma su baka referral bonus na wannan adadin kuɗin da suka baka a cikin wannan sabuwar exchange din nasu. To na zo in kawo muku sanarwa na cewa an riga an yi listing wannan exchange din. Yanzu zaka iya ka cire dala 100 da suka baka ko kuma wadda ta wuce haka, zaka iya zuwa ka cire ta a cikin dan ƙanƙanin lokaci. Zaka zo ka cire ta abin, amma mu yanzu dai da yake ba so muke mu cire na saboda mun ga coins din na tashi, ba za mu yi cire wannan coins din ba. Amma dai mun shigo ne mu nuna muku akan cewa ku tabbatar da cewa abin da muhimmanci, abin da muka kawo muku gaskiya ne, ba wani abin nan sai mu ma kanmu sai mun zauna mun auna platform ko kuma wasu abubuwan kafin mu kawo muku, saboda in ba haka ba ana iya samun matsala ga platform wanda su iya zuwa su gudu da kuɗin mutane ko kuma su yi abubuwa. To wannan exchange din da na kawo muku sabuwar exchange ne, in ka duba ta ba wai exchange bane ta wasa, kuma sun shigo da karfin su ne, ba wai kamar Binance bane. Wannan coins din tana da kyau, tana sauƙin trading, zaka yi investing din kuɗin kaman a ciki. Yanzu nan da kake gani, kaga nan dala 200 ne wanda suka bamu da 44, wanda shi yake daidai da naira 200 ne da kusan 130 ne idan aka yi lissafi a kuɗin mu na Najeriya. To wannan dama na zo ne nuna muku an yi listing ɗinta, kuma ya kamata in kana da kuɗi a cire ka je ka cire, amma ba zai yiwu ka cire kuɗinka a wannan exchange ɗin ba, sai dole kana da ka yi referral ɗin mutum ɗaya kenan, shine ya sama unlocking na coins ɗinka wanda zaka iya cire shi. Idan ma ka yi referral ɗin mutum ne ba tare da an yi unlocking na coins ɗin ba, to ya kamata ka je ka ƙara referral ɗin wani mutumi saboda ka samu ka cire kuɗinka da ke cikin wannan exchange ɗin. In ka duba zaka ga exchange ne mai kyau, zaka ga trade nan, ga future trading nan, sannan ga wallet ɗinka nan, ga sport wallet da sauran wallet da yadda dai kaga Binance haka take, zaka yi deposit kai komai cikin wannan abin nan din. Amma dan uwa ina roƙonka da in ka ji daɗin wannan bidiyon to ka taimaka da ka danna mana alamar subscribe, sai ka danna mana alamar ƙararrawa ka zaɓi all, wanda taka ne da zarar mun ɗora bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Mun gode, ku ci gaba da kasancewa da Kaduna Daily Tech.